Ni dai saboda wanga walakancin da ya yi mini na kwanta jinya, bai kula ba, bai sa hannun shi ba, kuma bai yi komi ba. To shi yasa kawai ni ji ni dai ban iya zama da shi ba, sai ya sallame ni. Allah ya haɗa kowa da rabo ne na alheri, kuma ban ce a walakanta shi ba, ya reban takardata. A gabatar da cikakken sunanki. Sa'adatu Muhammad. Daga ina? Daga gangaren gidan Hairu. A shekarunki nawa? 32. Ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. A mike da ke? Abin da aka hada ni, mai gidana ne na kawo ƙarar shi saboda na kwanta asibiti kwana 40 ba ci ba sha, kuma bai abin gaba bai zo ya gane ni ba. To shi ne na ka kawo ƙarar shi don ya sallame ni dai ban. A kafin mu kai can, lokacin da ta kwanta a asibitin kina gidan shi ne rashin lafiya ta kama kuma a? To ga lokacin dai gaskiya ya sai da gida ne ya koma Nijar. Ya ce in bi shi mutane, ce gaskiya ban iya zuwa Nijar da zama gaba ɗaya, amma in yana kama ni haya ya kama ni haya mu zauna. Ya ce bai kama haya. To sai ya ce ba ya kama haya, ni ce to ni dai in bai kama ni haya gaskiya ban iya biya shi can ne. Ya ce to shi ko lallai bai saba umarnin uwaye ne, bai kama haya. Ni kuma na dai zama na gidanmu yanzu shekara ta 1 da wata 2 gida, kuma sadda za a yi aiki na kira shi na gaya mai, ni ce to ga shi ban da lahiya, an ce sai an yi aiki. Ya ce to shi bai da hali amma yana min fata alheri, Allah ya sa a hito aiki lahiya. Baya ga haka nan ya turo man 10,000. A shekaran kuno da yin auren? Gaskiya yanzu mun yi shekara kila 20 da wani abu. Kuna da 'ya'ya da shi sosai? To haihuwar dai Allah bai bayar da yawa ba, yaro guda ne. Na'am. Yanzu shekara 20 da. Ok, kice 'ya'yan ku nawa? Yaro guda ne. Na'am, shekarar shi nawa yanzu? Yanzu yan azumin ga yanzu ina ga zai yi shekara 20 da. A lokacin da za ku yi auren, ki san cewa shi haifaffen garin Nijar ne? Na san cewa uwa a haifaffen garin Nijar ne, amma saboda nan ya yi rayuwa ta yi. Ki nan ya tashi? Tun yana nan ya yi almajiranci har Allah ya hore mai ya samu muhalli ne har ya kai lokacin aure. A kafin auren kun taɓa yarjejeniyar cewa a komi don daɗewa zai koma garin shi, zai kuma mahaifar shi da ke? Gaskiya Na'am. taɓa ba tsakani da Allah. Tun farko akwai wani abu da ke faruwa tsakaninku wanda zai iya kawo matsalar da zai sa har ya sai da gida, ko kuma in ce me dalilin da ya sa ya sai da gida a takaici? To gaskiya yanzu dai wanga gidan da ya sai shi a karo na 4 da sayarwa. Duk kuna tare? Duk muna tare. To yanzu sai an kai gaba ɗaya, an kai faɗuwar guzuma ba uwa ba na, babu gida babu amma dai duk ba shi ba. Ni dai saboda wanga walakancin da ya yi mini na kwanta jinya, bai kula ba, bai sa hannun shi ba, kuma bai yi komi ba. To shi yasa kawai ni ji ni dai ban iya zama da shi ba, sai ya sallame ni. Allah ya haɗa kowa da rabo ne na alheri, kuma ban ce a walakanta shi ba, ya reban takardata. Wannan shine bukatun ki? Shi ɗaya an bukatata. Allah ya samu dace. A ranka ya gabatar da cikakken sunanka. Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Dan Sulaiman Stajin yau, kuma shugaban kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma kungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. A mai girma cewa ga wannan goyi Allah ta kawo koke a gabanka cewa a mijinta wanda suke da aure tsawon shekara 20 da wani abu, a ta kwanta rashin lafiya akalla tsawon kwana 40 da wani abu, wanda bai je ba kuma bai aika ba. Asali ma an kira shi cewa za a mata aiki, inda ya ce to shi dai bai da hali. Lalle Allah ya bada sa'a wanda ya ce kenan. Kuma
ƙarin gashin ma cewa gidan da suke zaune ya sai da shi ya koma Nijar, san ce shi dan haifafen Nijar. Ya kuke ganin lamarin kuma ya za a bi domin nema mata haƙƙinta? To na farko ala kulli halin shi aikin wannan ofis shine daidaita al'umma a jihar Zamfara da kuma samar da maslaha da kuma nema musu mafita, duk da Allah shine yake da mafita ga baki dai. So muna gode masa subhanahu wataala da ya bamu wannan dama da kuma ya ara mana wannan lokaci. Ina so mazaje su sani shi zaman aure wato ibada ce wadda Allah ya kaddarci mu ci gaba da yin ta, kuma ya aje mu don mu ci gaba da gudanar da ita a faɗin duniya. Amma dai wasu mazajen sukan ɗauki rayuwar aure kamar wasan ƙwallo ko wasan kwaikwayo, wanda yake shi kan shi auren ana so bayan an shi duniya a sake maimaita shi ranar alkiyama, kuma akwai bashe ba so sa waɗanda aka yi tafin mutane wajen yin auren. Kuma an ce babu yana halata ka aikata aiki kowane iri har sai ka san hukuncen Allah ciki ne. Mahi yawancin auren da mazaje suke yi ba su ma san me ake ce ma auren ba, har su kansu matan ba su yin su bisa ga koyewar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So bisa ga haka insha Allah wannan matsala za mu shigo cikin ta gadan-gadan. Ka aje mace ba ka iya ci da ita ko ka gudu. Akwai ma complaint cewa ta yi tsawon shekaru ba su ma tare, ba ta ko kusa gare shi. Kaga wannan ba adalci bane, zalunci ne. Kuma yanzu ta ce ya sai da gidan, yanzu ga haka yana son ya gudu ya koma Nijar ya bata. Shi yasa muka husata muka ɗauki mataki na gaggawa a taho da shi, kuma an ta gidan baya gidan, an neme shi ba a gane ba. So in Allah yadda ba Nijar ba duk inda zai tafi za mu ɗauki mataki na nema mata hakkinta. Idan ba ka yi auren mace don mi za ka aje ta cutarwa? In kuma wani laifi ta kai, akwai magabata, abun matsala ma mun ma tambaye ta walin auren gaba ɗaya, ta ce sun rasu. Da a ce walin auren na raye sai mu kinkimo su, don alkawali aka shi ya aike su su ɗauko mai wani alkawali, kuma ya kamata yanzu suna bibiyar wannan alkawalin da suka ɗauko suka bayar ana daidai ko ba a yin daidai. Saboda haka ina kira ga walin aure a jihar Zamfara, wanda yake ta wannan jihar ce farkon jihar da aka kaddamar da shari'a musulunci a cikinta. Sauran jihohi duka suna koyi da mu. So ina kira ga walin mu da ke zaune a jihar Zamfara, idan mutum ya ce ka je ka an so mai aure, ka bincike wane ne shi, mene ne a idon shi, wanda kaka iya sawa ne ko wanda ka iya hanawa ne. Kuma lokacin da wali ya ta ɗauka aure, don ɗaya mutum ya iya sa babbar riga ko ya tare gemu ko kuma yana tarin karatu ko kuma shi yana da wasu yawan shekaru, sai a ce ta yi an so mata. Idan ya je an so mata, daga wurin ana tashi ya buya riga ta ya gida ne, alƙawalin da ya ɗauko bai zo sauke shi wanda ake shi ɗauko ma alƙawalin ba, don mi a ba sa matsaloli. So tsakani da Allah, dukkan mutumin da ya saba ma Allah, ya saba ma dokokin Allah, to a shirye muke mu yi tsaye mai faɗa da shi a wannan ofis. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu a jihar Zamfara da kasashen duniya baki ɗaya, ana yi tuntuɓar mu kai tsaye ko ta WhatsApp namba namu. Wannan namba da muke bayawa muna WhatsApp da ita ce 08132494755, ko kuma ofishin mu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da gwamnatin jihar Zamfara take bamu, da kuma ma'aikatu ne na jihar Zamfara, da jami'an tsaron jihar Zamfara, da sauran bodi daban-daban suke bamu gudunmuwa, da talakawa da suke turuwa a wannan ofis namu. Allah ya saka musu da alheri. Muna godiya da gudunmuwar da mutanen kasashen duniya suke wannan ofis. Assalamu alaikum.